To jama'a, barkanku da warhaka kamar dai da kuka gani a location ɗin wata 6. Ina albishirin sanar da ku cewa in Allah ya da ran 12 ga watan Agusta za mu dawo muku da shi wato ran Laraba kenan. Misalin karfe 8 kamar da muka saba. Saboda haka ku kasance tare da mu. Korai za ya fice baya tserewa rabo, duniya ta kece mallakin duka zuciya. Lokaci ka jira bako za ya zo da tilin sako, zuciya ta yo sabo da san abin da take kauna. Ba masaniya ko rayuwa za ta bani dama, ba masaniya ko rayuwa za ta bani dama. A cikin wata 6 ya shiga raina, ya shiga raina, ya shiga raina, ya shiga raina. A cikin wata 6, a cikin wata 6, a cikin wata 6. Zahirin so nake miki, na fi bukatar ya bayyana. Sabiki sannu a daki ki zama bango na jingina. Kin gana zautu akan kina damu, ina ta san batu yaushe ne zaki bani dama. A cikin wata 6, a cikin wata 6, a cikin wata 6.